Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan rahoto ne da yake nuna Bankin Duniya da gwamnatin ƙasar Nijar sun ƙaddamar da ɗakin bincike kan yanayi a ƙasar. Abin da yasa na zaɓi in yi magana kan wannan rahoto, na so ne in ƙara jawo hankulan wato hukumomi na ƙasar Nijar da su ƙara kula ƙwarai da gaske, su ƙara sa ido, su ƙara kula. Wannan al'amari na matsalar yanayi asusu ne wanda ake ɗiba kuɗaɗe masu yawa a aiwatar da shi. Idan ba a manta ba, a kusan rahoto na jin nazarin siyasar duniya kusan kashi na 11 ne ko 12, na yi magana daidai lokacin da Amurka ta janye kanta daga wato zuba asusu na kuɗaɗe akan matsalar yanayi, wanda Trump ya fitar da oda akan cewa a cire Amurka daga cikin wannan tsari. Kuma a lokacin na kawo rahoto na adadin kuɗaɗe da ake bukata a zuba a wannan wato al'amari, kuma asusu ne da dama ake zuba kuɗaɗe masu yawan gaske da sunan kula da yanayi, amma haƙiƙanin gaskiya wasu abubuwa ake da kuɗaɗen ba sha'anin yanayi ba ne. Kuma wanda shekara 2025 ɗin nan mai shigowa suna da gaf na kuɗaɗe da za su biya waɗanda babu wannan kuɗin, Europe ba su da wannan kuɗin da za su zuba, sai ya zama cewa sun ce za su koma Afirka, a ƙasashen Afirka za su yi waɗannan kuɗaɗe, wanda har nake cewa mu da ba abin ma mun gina masana'antun ba, wanda an ce gina manyan masana'antu shike kawo ɗumamar yanayi. Na ce to ba abin ma mun gina masana'antun ba, amma kuma za a ban mu da biyan kuɗin kula da yanayi na duniya. Wannan wanda dai ya saurare ni a wancan lokacin zai iya tunawa. To zuwa yanzu ga shi Bankin Duniya ya shigo ƙasar Nijar, har sun samu yarjejeniya da gwamnati akan cewa za a buɗe ofis ɗin bincike akan yanayi na Nijar. To haɗarin da hakan ke ciki, abin da yasa na ce sai an kula, saboda mun ga halin da Faransa ke ciki, sha'anin harkar wutar lantarki, sha'anin uranium, da kuma yadda tattalin arzikin mafiya yawan ƙasashen ya faɗi saboda dogaro da suka yi da wannan ma'adani na uranium na Nijar, wanda da nan ne suke iya ci, suke iya sha, suke iya haskaka ƙasashensu, kuma da wannan ƙarfi na sinadari suke juya masana'antunsu na sarrafa ƙarfe da sarrafa duk abubuwan da suke sarrafawa, wanda ya buwayantar da su a duniya. To sun fahimci cewa dole ne sai sun ƙara dawa Nijar. Idan babu Nijar, tabbas Faransa ba za ta rayu irin rayuwar da ake yi ba. Kuma mun ga yadda rayuwar Faransa ta fara canzawa, ba za su iya haƙuri da wannan ba. Sun lulluɓo jiki, sun taho da sunan zuba hannun jari su Turkiya, sun ƙara lulluɓo jiki, sun taho da sunan zuba hannun jari da sunan Qatar, za su ta lulluɓo jiki da sunan zuba hannun jari da sunan ƙasashe da yawa, wanda kowane lokaci muna ƙara kira lalle hukumomin Nijar su ƙara kula. To yanzu wannan sha'ani na wato yanayi zai bayi zuwa ga za su samu cikakken iko na kewayawa da kuma kafa na'urorinsu wanda za su rika kula da yanayi, iska da wasu al'amura da yawa, kuma zai bayi zuwa ga tauraron ɗan adam ɗin hukumar NASA zai iya haska ƙasar Nijar cikinta da banta. Wannan kamar akwai barazanar tsaro a tare da wato wannan tsarin. Idan aka ce za a tafiyar da shi a yadda yake, dole sai an ƙara kula. Na sani waɗanda suke jagorantar gwamnati ƙwararru ne musamman akan harkar tsaro da kuma sha'anin leƙen asiri, suna da ƙwarewa ta duk inda ake neman ƙwarewa. To amma tunasantarwa mafi yawan lokaci ba ta amfana kowa sai mumini. Muna ƙara tunasantar da su akan cewa wayannan mutane na Bankin Duniya makiyansu ne,
ba masoyansu ba ne. Kuma wato tare suke da Yahudawa, tare suke da mutanen Faransa, tare suke da dukkanin manya-manyan jami'ai waɗanda suke da kwafa akan lalle sai sun dawo wannan ƙasa mai albarka ta Nijar. Wajibi ne su mai da hankalinsu su yi mu'amala da su ala basiratin, su kuma ƙididdige inda za su yi aiki tare da su, su kuma kula da su, su kuma sa ido a kansu, su kuma sa ido a kan na'urorin da suke amfani da su, su kuma kula cikakkiyar kulawa. Don idan ba su kula ba, to abin da suka raina din nan sai ya zama musu gagarumar matsala. Muna farin ciki, muna murna da ganin wannan ƙasa da taso yadda Allah ya kubutar da ita. To muna fata Allah ya kubutar da ita ta kuma kubuta ta dore, kuma har ya kasance ragowar ƙasashe su ma sun samu irin wannan kubuta daga hannun Yahudawa, daga hannun waɗannan miyagun Turawa waɗanda ba abin da suka sani sai cutar talaka, sai shan jinin mutanen Afirka wanda shine aikinsu. Muna ƙara kira daga ƙarfin murya a gwamnati wacce take ta zo ne domin yaƙar waɗannan miyagu, to kamar sun bullo ta hanya, na san tana kallon su, to ta ƙara zuba idanuwanta. Mu ma daga nesa muna kallon yanayin yadda abin zai kasance, amma da duk da haka wannan ce kaɗai hanyar da muke da za mu isar da saƙo ga gwamnati domin ta ji irin abubuwan da ke faruwa ta kuma ƙara kula. Na sani ƙwararru ne, gogaggu ne, sun samu ƙwarewa ta kowane fuska, to amma kamar yadda na faɗa a baya, tunasantarwa ba ta amfanar kowa sai mumini, kuma ba a watsi da labari. Wanda yake watsi da labari to zai bar abubuwa da yawa, kuma abubuwa da yawa za su mamaye shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.